ban soyayya na zo ki ban ni falal farin cikin zuciya ta kai ka ban soyayya kai ne ka ban ran kirɗe warka da zuwa an da kalan wallahi tallahi tun wajen yanzu don awa 3 kenan na zo gidan aka cin ba kenan to kuma sai ni naga akan ki ma zan iya kai wa hayyan mu ana in kira ki ko karfe ne za ki kai in dai ba garin kika bari ba zan tsaya jira Allah malam dakata min ka ga na maka kala da kirin wacce zaka zo kofar gidan suka ce kana so kalle ka fa wani almajiri da kai idan na ƙara ganin ka zo kofar gidan nan wai da sunan ka zo gona yi rago sai na sa karnukan gidan mu sun yayyaga min kai kalle ka fa to fulani dai masoyin kai dalla yi min shiru wani magidaci da almakai to dama da ke na fara haduwa da na yi aure kisan wani abu wallahi tallahi jere da dare da dinka tunaninki Allah na ji ni ba da duniya ba in dai ban zo na ganki ba wallahi hankali na ba zai kwanta ba wallahi ai ka san yanda na kwana yake ma ka tunani sosai Allah dadi ina ko kana so na yanda nake son ka kai hawa kowa na shi sani ai da za a auna irin soyayyar da nake miki a cikin zuciyar nan tawa hawa ai ba za ta gani ba wallahi ni gani nake wasa kake hawa wallahi tallahi na fi son ki ma kin san irin soyayyar da nake miki kuwa ai ni to ni akan ki ma me ba zan iya yi ba ba wai zuciya ce ake cewa za a baya ba ko koda duk zan iya baki daya in rayuwa ta da daya kin sai dai wahai wallahi Allah kai mu ba san tunanin ki yanzu yau da ban ganki ma ban san ma yadda zan ba ni ba yara unguwan nan kaje su mun karewa kai kuma bura uba tuwa baby wallahi shi sa kullun nake masifar kaunaki a cikin zuciyata ta ni bago ni fa yi sa dukkan irin kai ni fa yi sa wannan ba saurayi na ne kai har rashin mutuncin ka ya wuce kaina ya zaga ya wurin mama na ke kakkire na mutane wayo saurayin na zaki zo ba babanki bane mama na mahaifinki ne in Allah ya yarda shi zan mutunci ka ga bebi kai hakuri ka san yara yanda suke yarinta ne sai ya dadi kaka dawo yanzu akan ki ba komai ran iya yi ba akan wa aka ce akan wa amma wannan gani ta obar gidan nan waye miki laifi zaki kira dan doka lafiya me kuka zo yi halance muku ne barawo ne ita waye miki laifi zaki kira Allah ku ku ba mutane guri mama wannan baban naku wannan in ka kuskura wallahi sai na tsine maka shine wanda zan wannan abun shi dai yanzu wannan abun zaki aure wannan abun shi zan aure ta gida ba tafi ku dan ku bani guri yaran nan ba su da mutunci sai ka ce wani barawo kaga na ga hankalinka ya tashi baby yi hakuri ka ji kakkai ka wannan bai ce zaka ka ce fa zaka gudu ka banni ba ka san na kamu da soyayya ka kwantar da hankalinka ba abin da za su yi maka hankali na tashi sake kwantar min da hankali na ya zan yi baby na wait ana video aha a danna subscribe da kararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna CK Hausa TV. Allah Kar ku manta. a bidiyo ake Ya zan yi. wa ga yaji bulani mun je ki bulani ni zan fara magana mu je ka ce mun action mana
mu je to pick up. You don't know why it's going on.